Zaben shugaba na gari maganin garari ba zai taɓa tabbata ba sai da katin zaɓe. Hakika katin zaɓe makami ne na yakar baragurbin shugaba. Na cire bishiyar maɗaci a dasa ta dabino. Ku tuna duk yadda kuka kai ga maitar ƙwalamar zaben Honorable Amir Alasan Zaura a matsayin ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo. Hakan ba zai taɓa tabbata ba har sai ka mallaki katin zaɓe, wanda tuni yanzu haka hukumar zaɓe ta INEC tana ci gaba da yin katin. Domin da wayarka ta hannu zaka cike neman katin. Daga bisani ka je senta mafi kusa da kai domin samun mallakar katin zaɓenka. Ku tuna katin zaɓenka da shi zaka huce fushi na zaɓen shugaba na gari. Wannan saƙo ne daga Honorable Amir Alasan Zaura, raba gardaman 'yan takara ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar mu ta Ungwaggo. Ungwaggo na miya zo fitilar cikin gida Alhaji Amiru Alasan